da tasa. Allahu ala nabiyil karim. Begen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga bakina ni dan sandan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama Tijani Muhammad Milla Kofar Wambai. Fara da sunan Allah sarki gwani guda makaɗaici, Allahu gwani zulmanni ya raba na cire mana kunci, ya zuljalalu bani basira Allahu rabbana mawadaci, Allah ka tsare ni da sabo zare yabo ga ma'aiki. Bana kanin ka salati dubai ga ɗaha baban fati da alihi da matayansa Allahu haddi kan sahabati kamar Abubakar Sadiku sannan Aliyu angon fati Umar Usmanu Barada Dakaru ne na ma'aiki. Kafin na je ga wake ma'aiki zan wake shehu na tsanina, ya shehu na wali tijjani wallahi ka zamo tsanina, ya shehu sidi Abdul Qadir na durƙusa ka shafan kaina, jinjina shehu zaman in ya ka ga ma'aiki. Malamai a gaida karibu sarkin gida da du a halinsu, ya shehu sani mai zawiya nima ina zuwa lungunsu, Ali Harazini ya shehu wallahi ba neman ta irinsu, da shehu na gwale sun samu shiga ga ma'aiki. Kar ku ga na saka kaki na ɗauki bindiga da tiyagas, dan dole dan haki na iyali shine ya sani aikin polis. Ya raba na ka bani sana'a in sauwake wa aikin polis, in tsindin makai na tsindin in yo hidima ga ma'aiki. Muhammadun Rasulillahi duk mai yabanka bai taɓewa, sannan yabanka shine jari, jarin yabanka bai yankewa. Begenka shi yasa na yi suna ni jama'a suke nunawa, yara gaji sun ɗau tabi ka ɗan sanda na ma'aiki. Ba ka ne muka zo ba, alheri ne muka kawo.
Muhammadin Rasulullah ya hasken sa nura bai da iyaka, ya sayyadi Habibullahi kyawun kaɗa bai da iyaka. Ba ai kamar ka ba samsam kyawun hali da kyan farka, sannan manzo rahama ne gun kowa da hama Mu ba kame muka zo ba, alheri ne muka kawo. Dan Allah ku bar jin tsoro, ni ba wani zan kama ba. Da garkuga na sa kwagi, dan sanda ne na maiki. Allahu ka zubo baiwarka, ni ma ilahu ka bantawa. Ku dubi dai irin aikina, mu ko ina ake kushewa. Allahu sai yake bance ni du a cikin su yayi mini baiwa. Sunana ya bata yanzu sai dan sanda na ma'aiki. Mu ba kame muka zo ba, alheri ne muka kawo. Dan Allah ku bar jin tsoro, ni ba wani zan kama ba. Da garkuga na sa kwagi, dan sanda ne na maiki. Allahu ko a aikin zan mutu, ni na tawassali da ma'aiki. Wallahi duhu ya durinsi, ni na roƙon kome ka ma'aiki. Ke mutuwa ki bi ne a sannu, in kin ki zanga yawo ma'aiki. Shi ne mai ceton raina,